Jama'a assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci wato Baturiya TV. Baturiya TV tasha ce wacce ta shahara wajen kawo muku labarai musamman na cikin masana'antar Kannywood haka zalika wajen masana'antar Kannywood. Yau ma Baturiya TV tana ɗauke da labari ne a dangane da waɗannan jaruman masana'antar Kannywood ɗin guda biyu kuma masoya waɗanda suka kasance suna mugun ƙaunar juna. Wato Mustapha 42 da kuma Hajiya Safara'u. Da babu shakka bayan an kama Mustapha 42 wasu abubuwa kuma sun zo sun ƙara fitowa waɗanda ba mu sani ba, waɗanda ko kuma mu ce ba ku sani ba. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan sai ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwar kawo muku sababbin ayyukan namu da zarar mun ɗora. Babu shakka bayan kama Mustapha 42 da kuma wannan yarinya wacce aka fi sani da Safara'u wacce yanzu haka idon duniya ya ta'allaka a kanta wanda kowa da kowa so yake ga motsinta don ganin cewa me za ta fitar sabo wanda ya kasance na fitsara ne. Wannan al'amari dai ya kai ya kawo yanzu haka har ta kai ga an kama su, to kuma bayan kama su ɗin da aka yi da Mustapha 42 ɗin wato da ita kanta Safara'u. Bayan kama su ɗin da aka yanzu babu wani gamsasshen bayani da hukuma ta bayar a dangane da cewa an sake su ko kuma ba a sake su ba. To amma dai muna nan muna ci gaba da bibiyar su, sai dai kuma Safara'u da yadda aka bayyana cewa an kama Mustapha 42 ne ba a kama Safara'u ba. To amma dai yanzu al'amarin ya kai ya kawo ga mun samu labari da kuma sanarwa mai ƙarfi cewa har da Safara'u aka samu aka cafke. Don ganin cewa ma idan ka hau shafin su na TikTok za a ga cewa lallai babu ya motsi, to wannan kaɗai ya isa ya ganar mana da cewa babu shakka Safara'u tana hannu. Domin inda shi ne yake a hannu ita kuma ba ta a hannu, to babu shakka za ga ta ci gaba da yaɗa an zalunce su an kama mata ubangida kuma saurayi. To amma duba da yanayi suna cikin hannu su duka biyun kaga babu ya motsi baki ɗaya shafin nasu kowa kuwa ya haƙura. Da a ce shi ma shi ne yake a waje to da babu shakka da tuni ya ci gaba da watsa hotunan Safara'u da cewa an cuce su an riƙe ta ko kuma wasu abubuwa makamantan haka. Don ganin yadda zai yi begin ɗinta bi ma'ana dai ya samu ya ɗanyi yadda zai yi domin a wanke ta daga cikin irin zargin da ake masu. Ba wani abu ne a yadda ake bayyanawa ya sa aka kama Mustapha 42 da Safara'u ba. Dalilai ne waɗanda sun kasance mabayyana wanda kuma kowa ya riga ya sani in dai kai mazaunin ƙasar Najeriya ne kuma dai ba ƙasar Najeriya ba dole ne ka san wannan al'amari da yake wakana a kan su biyun. Lallai babu shakka an ce Safara'u fitsararriya ce, to bayan kuma an ce Safara'u fitsararriya ce sai aka ce ai mai gidanta 42 ne wanda kuma tare ma suke fitsarar bayan ya kasance shi ne mai koya mata. To wannan al'amura ne waɗanda suka bayyana wanda ko ina ma duniya ta ɗauka wanda ake ganin cewa kamar su ne nan suke zuwa da al'umma sabuwar fitsara ta lalacewa 'ya'ya mata haka zalika da 'ya'ya maza. To wannan al'amarin dai an fi kawo shi akan wannan shine dalilin da yasa aka kama su, domin kuwa al'amarin nasu ya yi nisan wuce tunanin mai tunani. To amma kuma an ba da sanarwar cewa babu shakka a wajen performance ne aka kama su. To dama kaga kenan in dai haka ne ya kasance wanda yake ƙoƙarin ya kama su ɗin wannan jami'i ya kasance dama yana ciki da su ne kaɗan yake jira ya ji motsin su. To mu dai abin da muka samu kenan a dangane da sharhi da bayani akan waɗannan jarumai guda biyu waɗanda aka kama, amma ku ci gaba da kasancewa da mu. Za mu ƙara kawo muku ci gaban abubuwan duk da suke faruwa a cikin masana'antar ta Kannywood haka zalika wajen masana'antar ta Kannywood da kuma shi kanshi wannan labari na Safara'u don jin ya suka ƙarke. Ku ci gaba da yi mana comment da liking, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa fiye da tunani kuma fiye da kima domin mu ma mu ga cewa lallai ana tare da mu. Baturiya TV ku ci gaba da yi mana subscribe da ƙararrawar sanarwa. Baturiya TV tana godiya a gare ku na yau da kuma sauraron mu na yau da kullum. Mun gode.